Zaki ya farka ina mutan girbe beji mu har hado mun zuba dakon canji mu dauko mai yaki. Dan zaki ya farka ina mutan girbe beji mu har hado mun zuba dakon canji mu dauko mai yaki. Zabun mu yau dan kirki ogan mu mun mamaki mu je zuwa sarkin aiki na Abdulmajid Maiyaki. Sunan ka ya ga wurta gari gari da an faɗi sai ihu. Yara su ce mai Allah, manya su ce madalla, mata da ku aka kulla tafiyar ma watakila. Abdulmajid Maiyaki bajinin ka tamkar zaki, na kira ka da zaki. Kiru da Bebeji aiki inda ya kuka ɗautan zaki, yankin mu zai hau saiti, gida gida za a yi fati, karin gida sai kofinti. Ina madan su ta ga namiji ba ni shakkar in nuna, in yaban kuma umurna zan faɗi da ƙwarin gwiwa. Abdulmajid zai aiki zai hau da ikon Allah, za ku sha mamaki sai guguwar ta tashi za ku san wane ne.